wai waɗannan yaran ne za su yi juyin mulki. Bari ku ji gaskiya daga bakin Dr. Garos. Wajen da aka kama mutane shine Kano da Kaduna kawai aka kama wannan yaran. Ai an yi protest din ko ina. Amma su kawai aka kama saboda abun da yasa mu yan arewa mayar da mutaki wajen da za a taka kawai yaran nan kananan nan da aka kama da basu kai shekara 10 bai kamata ba ma da aje su ma police station ba ma ko na minti 5 bai kamata ba ma kuma irin wannan yaran wai su ne za su juyi mulki na ga lauyan wai yana ce wai sun zo suna so su wai juyi mulki ta ina ka taba gani ya juyi mulki da me za su juyi mulki da guduma ko da me ko ba su da ko hamma hannun su ba ya za su juyi mulki tun daga Kano sai su taka rugo fila su ce sun cire shugaban kasa kaga abun zai yi ne a faɗa kan gaskiya wannan yaran ba su san abun da suke yi ba kuma akwai abun da ake kira face offender laifi a kotu in kai laifi sai a yafe maka shi a baka wani lokaci ya kamata kawai yaran a kori karan kawai a bar su su tafi wajen iyayensu su je su huta kuma a ba su lokaci kada su ƙara su yi wannan abu ni abun da na gani kenan kuma dan majalisa wanda ya fito daga Kano DVT Sani Prison ya kamata da yayi moving motion tuntuni nan ne Kano mutane sanatocin su sun yi moving har kun je sun samu shugaban har da gwamnatin su amma wannan yaran da yake da garewa ne ba wani wanda yayi magana duk sanatocin mu sun shiru da hausa rem namu sai dai an ce hide motion ko sai ce ai sai su daga murya kawai amma ga abin da ya kamata su yi sun ki su yi shi wannan abun ba zai ja mu ko ina ba yaran nan kuma wajen da suka yi laifi a Kano ne doka na law kuma wajen da na yi laifi wajen ya kamata ya caje ni in daga nan yanzu ne wani abu anan ko na tafi Lagos sai dawo da ni a kai ni kotu nan kuma akwai federal high court a Kano akwai shi a Kaduna me ya kawo su na aka kai su assas kuma ka duba yaran fa suna su ma amma sai da aka mayar da su kuma mai shari'an yace wai sai dai su kawo miliyan 10 shi mai shari'an da yana da miliyan 10 zai zauna kan kujeran nan miliyan 10 ce kullun zai same ta da zai zauna baban wannan yaron bai taba rike wani bai taba rike 200 ba yana sayar da tumatir ko yalun bello shine zai bari na zai ga miliyan 10 da zai bari ta ina kaje dai an ci kana cewa kan yaran kanana yara ne da tumatir ma ko abun su kullun ci goma ko fast haka yana cewa an yi ma doka karan tsaye kuma yaran an zalunce su ya kamata human rights su wani abu akan wannan abun saboda wannan shine ake kira charge abuse an ga wani mai magana da yawun kudusa shi ya ce wa da zaran yaro ya kai shekara 7 yana da damar za a kai abun da na gani shi yake magana kasan shi yana magana kan boss nashi ne yana kare kansa ne boss nashi kuma yana kare shugaban kasa shi IG kenan kuma kaga mai uniform ne bai sai fito ya ce ga inda za a yi ba in yayi wannan kujerar sa kenan zai rasa ta kuma shi ba lawyer bane da lawyer ne ma ba zai faɗa wannan ba ina ga kawai ya karanta mass communication ne ko kuma history kawai amma da lawyer ne shi a police ma ba zai faɗa wannan magana ba kira kake da shugaban gwamnati abun da nake kira da gwamnati wannan yaran ba su isa su yi wa shugaban kasa juyin mulki ba a mayar da su a Kano ai musu shari'a a Kano kuma alkali su tabbatar sun sake su kawai daga can wannan kuma na Kaduna mayar da su a Kaduna amma nan na Abuja ba mu yarda da wannan shari'an ba don mai shari'an bai niyan ba su beli ba irin wannan shari'an shine ake muna mai karewa abinda aka yi Abba Kiyari kenan wanda yake da Abatu wadin nan wannan police DSP har yanzu bai fito ba yana nan mama sa mata mutu yana wajen an zo an bashi beli na sati ina ka taba ganin beli sati har yanzu an hana shi beli amma mutane masu sata biliyoyi a EFCC sun kama su kuma da ba su beli to ina kaga irin wannan abu okay to wanda wasu wanda aka saki kudi ana musu caji a EFCC billions su ba rike wannan yaran wanda ba su da ko abun da za su ci gobe da baban su ma ba bi shi da abun da zai kariya gobe da safe ko na dan wake balanta na ce wai miliyan 10 ina ya ganta ta ina wani ba shi da ko keke ina zai ta miliyan 10 ta ina miliyan 10 naira 10 ne to a ƙarshe ina kira ga mahukunta wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta gaggauta sakin waɗannan yaran domin waɗannan yaran kwata-kwata nawa suke da za a ce za su iya juyin mulki tun kafin ku jawo matasan arewa su fara muku bore wannan shine shawara.